wanda ta so mutum saboda Allah, wallahi zaga Allah ya mata irin wannan, yana tashi abinda mata suke ribibin sai ga ya zama irin haka plus. Duk a wurin Allah haka yake, mai sauki ne, ba wanda ya san wane ne wane gobe. Iya abin da muke duba yau ne, amma ba mu san meye gobe ba. Wa ma yadri al-faqiru mata ghinahu wa ma yadri al-ganiyyu mata ya'ulu. Mai kuɗi bai san ran da zai talauce ba, matalauci bai san ran da zai samu ba. Duk a hannun Allah yake, kuma Allah ya tashi raba kawai raba yake, kai rike can kai rike nan, kai daidai lokaci kai kwace nan, mu yi kana kan wani kuma wallahi sai ka bi ka. Haka dai Allah yake yanda ya ga dama. Haka ka bi Allah kuma ka so mutum saboda Allah. In kana son wani abu na arziki, Allah yana iya sa arzikinka ta hanyar wane ne. Ka ki abota da shi, ka je ka yi da wani, inda ka yi da shi shi kuma lokacin da ya samu kai ma zai yi da kai. Sannan kai kuma idan ka rasa shi sai ya baka, ran da kai ka samu kuma